Masu kallon mu barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu a waɗannan tagwayen tashoshi namu a YouTube channel kenan wato Farfajiyar Mata TV da kuma Na'isa TV. A inda muke kawo muku shirye-shirye da suka shafi mata da maza kama daga gyaran jiki, magungunan ƙarin ni'ima da gyaran jiki da abin da ya shafi duka wa'yansu matsaloli na mu'amala da kuma abubuwan da ya kamata a ce an yi domin ganin cewa an gyara duka don a gudu tare a tsira tare da kuma magunguna waɗanda za a haɗa su, mutum ya haɗa su da kuɗinsa da kansa a kuɗi ƙalilan kuma ya yi amfani da su waɗanda ba sa cutarwa ga lafiya sai dai su ƙara inganta ta, abin da Bahaushe yake cewa cikin lafiya baka lafiya. Kuma muna duba game da abubuwa na yau da kullum da suke faruwa a cikin al'umma, kama daga labarai ko kuma abin da ya shafi duniyar Kannywood da ma abubuwa makamantan waɗannan, duka domin a yi jan hankali ga wani abu da ake ganin cewa zai cutar da al'umma ko kuma zai amfanar da su, domin a kiyaye ko kuma a yi wannan abun don a amfana. To kafin mu shiga cikin shirin, idan yau ne shigowarku wannan tagwayen tashoshi namu Farfajiyar Mata TV da Na'isa TV, to da Allah a yi mana subscribing, a mana liking, a mana share, a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna mana ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku, kuma a yaɗa bidiyon mu. To za mu yi magana akan abin da ya shafi siyasar da ke faruwa a cikin Kannywood, inda Nura M Inuwa ya ce shi baya siyasa kuma ba zai yi ta ba. Sannan ya ce ganinsa da aka yi a waƙar Lema da aka yi lokacin Buhari, ya ce shi bai yi kamfen ɗin Buhari ba, wannan ma waƙar bayan an yi Buhari ya ci zaɓe ne ya yi ta ta taya murna, kuma ita kanta wannan waƙa ya yi ta ne saboda wani dalili ba don ra'ayin kansa ba. Ya ce abokinsa Abdul'amad shi ne ya kawo wannan waƙa ya ce masa ya shiga, kuma yadda ya ce masa ba zai shiga ba kamar yadda ya ƙi shiga na waɗansu a baya, to shi Abdul'amad ɗin sai ya ce to ai amincin da ke tsakaninsu in baya yin Buhari to shi ai nasa ne, ya kamata ko don shi ya shiga ya yi wannan abun nan ɗin. Ya ce to dalilin Abdul'amad in Buhari ba nasa ba ne, Abdul'amad nasa ne, wannan shi ne dalilin da ya sa ya shiga ya yi waƙar Lema ta yagi, amma ba wai don yana siyasa ko ya yi Buhari ba a wani lokacin. Ya ce har a yanzu ma baya yi, kuma shi baya siyasa ba kuma zai yi siyasa ba, ba shi da wannan ra'ayi. Ya ce in ka ga shi yake da masoya na haƙiƙa, ya ce ya zama Nura M Inuwa ne ya ɗaukaka ba da siyasa ba. Sannan kuma ya ce da yawa daga cikin wasu 'yan siyasan ya fi su suna, ya fi su mutane. Ya ce domin duk wani ɗan siyasa da zai ce yana da wani mutane nasa na kansa, ba wai shi suke so ba, amma shi masoya ne da shi na haƙiƙa. Kuma ya ce su kansu 'yan siyasan idan sun tashi ko da biki suka tashi na 'ya'yansu, ba sa gayyato mawaƙin siyasarsu ya zo ya yi musu waƙa, sai dai su su gayyaci irinsu, in ji shi Nura M Inuwa. Sabida haka ya ce shi baya siyasa kuma ba zai yi ba. To kun ji dai wannan bayani na Nura M Inuwa. Idan yau ne shigowarku na farko, da Allah ko kuma in kun ji daɗin bidiyon mu, a yi mana subscribing, a yi mana share don wasu amfana kuma a yaɗa, sannan a yi mana liking, sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu zai zo gare ku kai tsaye. Muna kuma buƙatar ra'ayoyinku, me kuka ce game da wannan a sashenmu na faɗar ra'ayi wato comment section. Muna godiya da kallon shirye-shiryen Farfajiyar Mata da kuma Na'isa TV. Mu kasance da ku a cikin shirye-shiryenmu na gaba idan Allah ya kai mu, za ku dinga jin abubuwa mabambanta da labarai mabambanta da kuma abubuwa na ƙaruwa ga waɗanda ba su kalli shirye-shiryenmu na baya ba. Suna nan a YouTube channel ɗin namu Farfajiyar Mata TV, Na'isa TV. Ku shiga ku kalla domin ku amfana. Muna godiya da kallon tashoshinmu.